الشيطان الرجيم سورة المعارج مكية وهي 44 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين أليس له دافع من الله ذي المعارج. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. صدق الله العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبرت عدونا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا ما أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا مسلمين إنما نبشر دين المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم الدين وتنظيم رمضان kira manzo Allah ta'ala mun san Allah sabata gare shi shekara 1444. Jiya mun gode tafsirin Al-Qur'ani mai girma, kuma alhamdulillah a jiya da daddare mai alfarma sarkin musulmi ya ba da sanarwar ganin wata. Don haka yau mun tashi da azumin Ramadan. Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya raya kuma ya nuna mana wannan wata ne albarka, wata ne ibada, wata da nake kama shaidanu a ɗauri, wata da nake buɗe ƙofofin aljanna, wata da nake kulle ƙofofin wuta, wata da nake ɗanta bayi ga barin shiga wuta a mai da su ‘yan aljanna. Allah ka sa mu cikin ‘yan aljanna. Alamar da ake gane cewa kayan muwafaka, kayan gamon da katar da gafara daga Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ko da bayan watan ya wuce ka ƙara zama mutumin kirki. Ya ku matasa, ku yi alƙawari wa Allah cewa za ku kasance bayi na Allah madadata. Kun yi wannan alƙawari? Allah ka taimake mu ka ba mu ikon kasancewa bayan Allah na haƙiƙa. To duk wanda ya alƙawari zai zama bawan Allah, to kuma kada ya je ya zamanto bawan wani a nan duniya. Bawan Allah shi ne mai bin dokokin wa? Dokokin Allah. Idan Allah ya ce ga abin da za a yi, sai wani kuma ya ce ka yi kaza saɓanin Allah. Idan ka fi shiga zama bawa sai kuma ka zama ba. To mu yi ƙoƙari kullum mu zama bayin Allah. Ga watan Allah, watan Ramadan da Allah maɗaukakin sarki yake gafara a cikinsa. Kada mu yarda watan nan ya ƙare, face mun fita cikin watan tare da samun yaƙini har a cikin zukatanmu cewa kai ina ce har a cikin sikina cewa Allah ya gafarta. Waɗansu bayin Allah cikin magabata,
akwai Urwatu da Zubair akwai kuma Abdullahi dan Zubair Hayat akwai kuma Abdullahi dan Umar suma kuma dake karo domin dake karo wuri ne da Allah madaukakin sarki ke kamar addu'a shi yasa manzon Allah ta da mishi Allah ta tabbata gare shi ya gwada mana saukan alqur'ani mai girma ana son kullum ka yi wata karatun qur'ani amma kada ka sauke qur'ani izo 60 a rana daya kada ka sauke qur'ani izo 60 a kwana biyu kada ka sauke qur'ani izo 60 a kasa da kwana kenan in kana iyawa kowace rana ka karanta izo 20 yau izo 20 gobe izo 20 jibi izo 20 kowace kwana ko za ka yi saukan Qur'ani idan mutum ya ci gaba da yin wannan kullum ba ku da amma kasa da haka sai manzon Allah ya hana amma a watan azumin Ramadan malamai suka ce sai manzon Allah ya dage wannan hani cewa to saboda albarkar Ramadan da alheri da ke cikin Ramadan in kana da karfi an yadda domin lokaci ne ayyaman ma'aduda ayyaman ma'aduda kwanaki ne idan ya yiwu yanzu kun ji mun ce yau ɗaya ko in Allah ya tabbata ba za ka ci ce biyu kuma wannan ɗayan ya wuce kenan duk wanda bai yi kokari ya yi himma ya yi ibada a ɗayan ba ya wuce har abada ba zai kara gamuwa da wannan gini na Ramadan na yau ɗaya ga wata shekara 1444 hijiran manzon Allah sai dai a gaba da shi gaban Allah ran tashin kiyama yayin ka kan sakamako saboda azumi a ranar zai yi ceton me yinsa ce ya Allah na hana shi jin daɗinsa na hana shi walwala na hana shi ci na hana shi sha ga irin zafin da na yola amma ya daure ne yau irin wannan zafin da ake ciki yanzu haka da nake muku magana bai wuce awa ɗaya ba da suka wuce an yi ruwa a Abuja ruwa kamar da bakin kwaya iyali na daga Abuja sai ta ɗauko bidiyo tana nuna mini ga ruwa muna sha ake ko kuma ga muna sha zafi ko ku sha ruwan sama ko mu sha zafi amma duk kuma iko ne na Allah kuma muna roƙo Allah ya ba mu ne ya ba mu sanyin ya ba mu ruwan sama da wanda ya azumi a Abuja da wanda ya azumi a Yola duk lalan su daya amma da ne da ya ji ko amma muna fatan Allah ya roƙi sarki ya tausaya mata kuma Allah ya ba mu wannan to saboda haka kenan idan mun gidin ya wuce ba kai ibada ba za ka yi nadama ranar da ya wuce yau mun nazi maza na ya kudu abar ranar da ya wuce ba ya dawa abin da ya rage shi ne cikin rayuwarka ne ya rabu shi yasa abu darda yake ce ya muna adam ina ma an ta ayya ya kai da kada rayuwar kamar rayuwa yau da gobe in ranar da ya wuce an rage wani abu ne a sashin jikinka kana kara fuskantar lahira kana barin duniya shi ko da adam inda yake fuskanta baya son yaje inda yake bari nan yake son yaje wannan zai yi don haka wannan gini da muke ciki mu kara sashi da kyawawan baiwa babu aiki da yake wani jiya mun karanta mana wani hadisi da inda ake karatu alqur'ani irin wannan wake ke wai wuri malaiku rahama Allah ke saukowa wanda suke wurin malaiku na nema musu gafa kenan wanda bai shigo cikin masallacin bai yana ciki ya ya sala ko bai ba yanzu wani yana nan a gindin itace da shi can shi yana kallo kawai ba zai iya ma zuwa wurin da ake karatu qur'ani wani ko ya daure ya shigo wanda ya shigo bai zama ne da wanda ke wuce ba ko a zamanin manzon Allah akwai wanda suka fuskanto madrasar manzon Allah suna zuwa ɗayan da ya zo sai ya samu wuri ya zauna ɗayan kuma ya tsaya a can ɗayan ya juya manzon Allah ya ce wanda ya samu
wurin ya zauna da wanda ya zama to ya kusanto Allah madaukakin sarki dan ya ji kunya sai Allah ya ji kunya sai ga mata shi wanda ko ya juya da baya tabi sai Allah ya juya shi kina babu inda zaka ci ka fuskanta ka samu lada ka bar wurin da kake karatu Al-Qur'ani ne kuma don haka irin wannan lokaci ayyaman ma'aduda kwanaki ne idan ya yi yanzu zaka ga hasuluci kamar jiya muka yi Ramadan ba ga shari'a dawo Allah muke roƙo ya maimaita mana amin maimaita wa mai yawa kuma ya karba mana to wannan rana irin wannan yini ana so mutum ya kyautata ayyuka ya yawaita ibada karatu Qur'ani na cikin abin da ya kamata ka yawaita shi amma ba a so ka dawwama kullum kana sauke Qur'ani a ƙasa da kwana amma in kwana ku kake yi babu dai in kwana ku bai babu dai in ma a wata ɗaya za ka iya sauke Qur'ani sau ɗaya babu dai kai ne kada ya zama to dai kai tsakanin ka da Qur'ani daga Ramadan sai kuma Ramadan ta shekara ne irin wannan ne manzo Allah ya kai karar al'umma sa zuwa ga Allah cewa wa qala rasul ya rabbi wa sai ya samu nutsuwa zuciyarsa ta kare
ƙara kusanta zuwa ga Allah subhanahu wataala saboda wa nunzil min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin akwai abin da yake waraka ba da dadi sai da kuwa don sai ya aura hawan jini sai ya duba sai ga jini bai hawa sai ya ce jini ka lafiya ki to gobe a kawo misali a gwada a ce ba ku alamun sugar ba ka da sugar diabetes tun da kai kai san abin da kake jin kan al'insan adra bi nafsi dan adam ya fi kowa sani kansa in likita ya yi bai samu biyan bukata ba sai a ce a koma wa Allah in mun ɗauki alƙur'ani an karanta an yi addu'a sai ga Allah ya nasa wani kuma cutar a ciwo ne na hasara ciwo ne na girman kai ciwo ne na keta ciwo ne na bakin ciki likita na rama da su ka zo ka ce a rashi tan kwana ni je na kwana na kasa bacci abin da yana nuna wallahi ciwo hasara ka ba ni magani hasara queen akwai hasara queen amma Qur'ani na ci idan Allah ma ya karanta wani sharri hasidin shi mai hasada da waye mara Allah domin yana ce Allah da iya rabuwa da Allah ya kaddara ya ba wani kaso kaza wani kaso kaza wani kaso kaza sai ce to Allah ne yasa ni maka bani ah to ni na ba kai shi ba kaza shi mai hasada yana cewa to Allah da iya rabuwa don haka ya kawo fada da wa shi yasa shi baya warke ba shi yasa Allah ya siffanta Yahudawa ya ce hasadan min indi anfusi wanda kathirun min ahlil kitabi lam yardunakum min ba'di imanikum kufara hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum al-haqq sun yi fata lauyar duna kun bi bani imani kun kufara bayan kun yi imani ina ma ku zama doka da rai ku lura wanda ke shan giya da wanda ke shan ganyen wibi da wanda ke shan tawa idan ka roƙe shi kuɗi ba zai ba ba amma in ka ce ba ni karanta ba yana fitarwa sai ni ka ina ma ta yi wani ɗauka haka ne kuma ba ka turi ne kowa ya ba domin ya lalace yana son kowa ya rone da kacece mai shan giya zai iya ba ka kasha mai shan kwaya zai ba ka mai shan ganye zai ba ka amma kace ba kuɗi zai ba ka hasadan min yin ya wuce hasadan da ke ransa idan ma ya ɗaya lalace kai ma ka lalace da za ka gane wannan da ka tubu ka kuma duk mai barna in yana barna yana son ya ga masu barna irinsa in ya ga mutumin kirki kullum baya so ya ga mutane kirki yana son kowa ma ya lalace shi yasa ko dan makaranta in ya fadi jarabawa in ya zo gida sai ce ba wallahi ba ne ai an fadi da yawa an shi ba ko ko ne ka ba da yin zubar da ruwa kai ne ke zubar da ruwa shi kullum mutum in ya lalace ko ya samu matsala to yana fadan kowa ma ya zubar shi yasa kenan da Allah ya ce Yesu ji da wani Adam sai ya yi Allah ya ce me yasa kake yi sai ya ce ana kai rubu don na bishi ala ma mana ka alla tasjuda idza marutu me yasa ba kai su jira ba lokacin da nake kai su jira Allah ya gaya shi kan sai ce ala ana khairun min saboda ni na bishi ya Allah don me khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin saboda shi ka halice shi da yunkuri kuma daga wuta ta halice wannan da ta fito din wuta ke cin yau da ka bada musu jira girman kai ko ba girman kai ba saboda haka shi wannan ciwo na girman kai da wannan ciwo na hasada ba wanda
abin da sai warkar da shi sai qur'ani sai wazi yanzu ana wazi ce girma kai ke hasada bai da duk mai hasada bai jin nasara kuma hasada yana cin kyawawan ayyuka kyakkyawan aiki kamar da kasan mota ke cin kira ita ce kuma ba zai sa bukatar da biya ba domin wanda kake wa hasada bai san magana ne shi zai kwana yana bacci kai kana nan kai kasa bacci abin da shi ke harai to da ka zo ne kika kace ka bani magani bai da magani amma qur'ani yana da magani magani shi ne ka tuba ka gyara girman kai haram hasada haram keta haram bakin ciki haram in ka dauki hadisi dai tan na manzon Allah la yu'minu ahaduhum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi imanin da mu baya tiga sai ya so wa dan uwan sa irin abin da yake so kansa sane alheri yake wa dan uwan sa abin da yake kiwo kansa sane shar kenan qur'ani ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin ولا يزيد الظالمين الا خسارا اما الظالمين قران بين عرب شكوبه سي اسارا سي تاكو كو ان يوازي بايا تي الله كيا شيو دوك wannan mutane da ya kamata mu dage wurin karatun alqur'ani bi girma domin mu samu lafiya mata to idan watan ya zo tun da Allah ya ce ba a saki qur'ani kasa da kwana uku to amma an yadda albarkan mata albarkan mata ka masa wa kanka in zaka yi durra na ta cikin Imam Bukhari durra na duniya yana son Qur'ani Imam Shafi ya ce durra na duniya yana son Qur'ani so biyu kidan ka durra na ta kai tsakiya sai sauka Qur'ani ka durra ba ki kuma zai saki sauki kidan a wata zai an zai sauka sono so 60 سيدنا عثمان دوران الدنيا هنا سبب القرآن أما إذا ما تكلمت عن رمضان يزو سيأقول لكم نوما شيء قبل سبب القرآن وانا أبوك وانا أبوك وانا أبوك وانا أبوك وانا أبوك هل يزوون يسا مدامن شكا قريب مكة أو مدينة أي ما كل مكة يزوون قريب مكة يزوون دي سلا لأسر أمكة يزوون وانا أبوك شيء قربي نوكي قربي بيا أن شاء الله أمكة an yi sallar magariba a makka wanda ya yi sallar magariba a makka ladansa nawa ladansa dubu har nawa dubu ɗari sallar magariba a kyan wanda ya amfani da nan rada dubu ɗaya wanda ya sallar la'asar a masallacin dobe da ladansa nawa 27 Allah ya sa mu dace 27 ma mun gode ya akwai wanda gaba ɗaya ma ya ƙi sa kan masallaci a gidansa ya yi shi kadai da gidansa mu lafi daya akwai cikin musulmi ma wanda sallar azhar ma bai yi ba la'asar da yi ba baya ma sallar Allah ya shirye shi ya gama yin sallar akwai wanda sallar sa sai ramadan ya zo yanzu da shi za a cika masallaci ana ramadan assalamu alaikum annabi ramadan ya kuma gidance Allah ka sa ba mu wani to idan mutum ya samu zuwa Makka ya kamata ya wasa ga yadda ake samun ladan dubu ɗari amma kusa abin mamaki akwai wanda a garin Makka da ana rama muna zuwa aikin hajji muka yi wa'azi a aikin hajji an ba mu labari a kowane da ya shekara 10 a cikin Makka bai taɓa zuwa aikin kawo yana unguwar su can unguwar jikari in ka fito ce daga yana daga harabi ke ta kuna gugari sannan shi shekara sa goma idon sa bai kada ba ba yanda ba ku shi ta shi dan ya sa mishi kasara kai ga kan sai ka tara kudi to kenan idan mutun ya je dakin kaba ya san ya soke qur'ani a kasa da kwana daya saboda alfarman gurin alfarman gari wanda to Allah ya bashi dama to ya kamata ya gode wa Allah yaje ibada kuma ya tara ainihin wato kusan da zuwa Allah subhanahu wataala dan wannan su bai zama shiga sura da zamu tashi wannan shekara ana kira sura suratul ma'arij suratul ma'arij
sura ana kiranta ma'arij ma'ana matakala abin hawa har zuwa sam wannan yana karkata mu cewa Allah yana ina yana sam ar-rahman 'ala al-'arsh istawa malaiku suna canji guda biyu ko wanda suna zuwa sallan asubahi da sallan asar wanda suka yi sallan asar za a samu canji tsakanin malaiku da suke tafiya tare da wasu suke daukar ayyuka da muke suna rubuta duk abin da muke in sun koma zuwa ga Allah malaiku nan kuma wasu daban za su zo su zauna daga asar har zuwa sallan asubahi suma suna koma in sun koma zuwa ga Allah Allah ya tambaye su kaifa taraktum ibadi ya kuka bar bayina wannan malaku sun ce taraknahum wa hum yusallun mun kyare su mun bar bayi kai Allah suna sallah kina mun bar su sallar asar wannan kuma za su sallar asubahi sai Allah ya ce ya kuka samu bayina ataynahum wa hum yusallun mun zo musu mun san su suna sallah kenan malaiku suna haurawa ta arjul malaika suna haurawa ba su kadai ba wa ruhu har ma da malaika jibril malaika jibril da cikin malaiku amma duk haka sai aka yi afafinsa don a nuna muhimmancinsa wanda yake a matsayin shi da ainihin wato jagoran mala'iku al'am mala'iku ne gaba daya amma sai aka kebance shi al-khas aka fita shi al-am wanda yake nuna darajar ainihin wato mala'iku to wannan sura ya samu suna daga al-ma'ar suratul ma'ar ana kiran sa suratul sala sala sahi saboda shi kadai al-qur'ani mai girma babu wani sura da aka bude da irin yadda aka bude da sa'ala sa'ilun bi azabi wa shi kadai sauran surori suna da kama da juna yanzu alqur'ani mai girma ya fara da suratul fatiha alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin sai ce ne الله لا إله إلا هو الله لا إله إلا
alif banda arab alif la alif la أصلاً أكيداً يدعك سلم
bautar Allah subhanahu wa ta'ala Allah shi kada yake bautar sa ba shi da abokin tarayya sannan sura tana magana akan ainihin wato al-qiyama da abin da zai faru ainihin al-qiyama wannan sura malamai suka ce ta kasu kamar kashi uku surar ta kasu kashi uku na farko arab tana yin rak ala mulkil bas da duk wanda yake musun tashin al-qiyama wato shur za a yi tashin al-qiyama kuma kowa zai tashi gaban Allah ran tashin al-qiyama tana magana akan sa na biyu tana magana an tabi'atul insan da halin tabi'a na dan adam inda in sharri ya same shi sai ya ga kowa in alheri ya same shi shiru ba da ji in ni'ima ta same shi maimakon ya gode wa Allah sai ya zama to ba haka yake ba sai Allah ya toge cewa akwai mu'minai su kan halayensu na kwarai ne saboda alqur'ani na gaidin din su na nuna musu me za su sai Allah ya dora su sifofi guda ta wanda sifa sifa ne mai kyau na mu'minai masu imani wanda sura zai mana bayani na farko al-mudawama ala salat bayan Allah suna dawoma wurin yin sallah yin sallah nan ya raba su da miyagun sifofi ya sa Allah madaukakin sarki zai ba su kyakkyawan sakamako saboda tsayawa wurin yin sallah wa iqamu zakat ta yi magana akan yadda ake fidda zakat bayan Allah suna ba da zakat su saboda Allah sannan wa hifzul farj suna kare fardodin su ba sa zina sannan wa ada'ul amana suna ba da amana suna kiyaye amana suran ta mana magana akan kiyaye amana alamar imani shine kaga mutum in an bashi amana yana kiyayewa ya isar da amana kamar yadda ya gamata suran tana magana al-wafa'u bil ahd yaya mutum zai kiyaye alkawari in an bashi alkawari ya cika in ya dauki alkawari wa adamu kitmani shahada kuma tana nuna mana illa na koye shaida ka san abu gashi nan da kai aka yi amma ka ki bada shaida saboda Allah ka bada shaida na kariya sannan ta kara jaddada al-muhafazatu ala salat kara kiyaye sallah akan lokaci da yin sallah a cikin jama'a sannan surar ta biyo baya da ambaton kafirai irin yadda ainihin wato halayensu ya kasance bayan an yi bayani akan mu'minai don Allah ya nuna mana ya haramta wa kafirai shiga aljanna domin ba su yi aiki na kwarai ba ba su kadaita Allah ba ba su yi duk da musulunci ba da ƙarshe sai surar ta zama to tasliyatu lin nabi sallallahu alaihi wasallam don ba wa manzon Allah hakuri akan isar da wannan sako na da'awa idan mutum ya tashi zai yi da'awa to sai ya koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah su tabbata a gare shi don haka wannan sura ta yi magana akan ainihin wato abubuwa da dama wanda zai tarantar da mu yadda lamari yake to sai Allah madaukakin sarki sai ya fara da ainihin wato bayani akan abin da ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah su tabbata a gare shi wani mai magana ko wani mai addu'a ko wani mai magana yayi magana shine nazar ibn Haris Qur'ani ya ba mu labarin sa bayan da Allah ya zabo da wannan sura sa'ala sa'ilun bi adabi wa sai Allah ya ce bi farko sura sa'ala sa'ilun bi adabi wa waqi'a na'am lil kafirin laysa lahu dafi'a ya yake min Allah sa'ala sa'ilun bi adabi wa ay da'a janin min kufar makka wani mai addu'a yayi addu'a cikin mutanen kafiran makka yayi addu'a wa kansa kuma yayi addu'a ga mutanensa min kufar makka li nafsihi wa li qaumihi bi nuzuli adab yana son azaba ya sauko wanda azaban nan in ya sauko ya ji musu gabaki daya suna son azaba ta tabbata waye wannan addu'a malamai suka ce sunan shi nazar ibn Haris addu'a kuma a yana yin ta sai Allah ya sanya mana addu'a a cikin alqur'ani mai girma da muka gani irin munin abin da ya faɗa
ما
shi yasa idan malami yayi wani abu wanda yake bai cancanci yayi ba sai ka rubuwa ce me yasa malami ya haka to ba ma ka ko alahira in shi ga wuta Allah ya sauke in ga malami ya wuce idan wuta zai ne kawo ka ne kawo ka ne kawo so so san da kawo zai ko amma akar maka Allah bai haka kai kuma anan ai ba ka malami ka dan da sai ce kushuru kina ba su abin ya tashi mara laya Allah ka sa ba mu ba saboda haka sai kenan su wayannan da dare suna cewa a gaggauta musu ainihin wato azaba shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya tabbata gare shi na annabi sallallahu alaihi wasallam annabu ala musul manzon Allah ya hana mu mu yi mummunan addu'a wa kawo fa qala sai manzon Allah ya ce la tad'u ala anfusikum kada ku rika yin addu'a mummuna wa kawo kada kai ka tsine wa mutane idan kai da wa'azi ne ka rike musu addu'ar fatan alkhair kada a san ka a cikin al'umma ya zama wani mai yawan tsinuwa kada kai wa tayi la tad'u ala anfusikum wa la tad'u ala auladikum kada ku rike wa ɗayan ku tsinuwa shi yasa iyaye mata su kiyaye yi wa ƴaƴansu addu'a suna ƙanana dan banza dan kaza kai donka Allah gore ranka uwa kanta da kai wannan saboda manzo Allah ya ce akwai wani lokaci da Allah ke karɓar addu'a ayi ne idan ne lokacin da kike tsini wannan sai ya dace da lokacin da Allah ke karɓar addu'a sai kika tsini wannan ki sai ya zama tsinan ne tsinon ya kuma kai ko da goma ko yau ta ayyan ku addu'a shiriya in yayi abu ba kai Allah ya shirye da wani kisa kisa limanin harabi maka sudais yau shekara 40 yana neman ci Allah ya kara miki lafiya amin duk wanda ke bibiyan karatu a harabin maka yana Allah Allah ya ji sudais ya ga karatu na Qur'ani mu dai sabar shekara 30 da wani abun nan sudais ya ga kusan shekara 40 yana neman ci kwanan nan cika shekara 40 da neman ci a harabin matsayin su a yau shi ne minister in charge of haramai makka da madina duk wani limamin da ke madina da yake limamin makka shugabansa shi ne sulais abdurrahman sulais addu'ar wa ya kamata iyaye su rinka addu'a a cikin ga ƴaƴansu a kowane lokaci manzo Allah ya ce kar ku yawaita yi wa ƴaƴanku addu'a mummuna wala tad'u ala amwalikum dukiyanku ma kar ku rinka tsine wa dukiya an ji an samu kaza riba kai wannan kudi ne Allah wadar da tsi da irin wannan kudin zamu wannan kudi ka ah to ba gashi an kama sai kudin bai zuba ku cash ko eh an ce kudi kaza ya tambaye ku tsakani da Allah an ta bayar lokacin da in mutum ya ga naira sai ya kara kallo shi kuwa kasa kamar yanzu cash ya yi amfani ko bai amfani ba kuma ko a wannan lokacin siyasa da aka yi zaben da ya gabata na shugaban kasa an nemi kuɗi an nemi kashi ɗan siyasa sun nemi masu rasa wannan yake nuna mai bada mulki shi ne Allah in ka ɗauka za ka ɗauki kuɗin ka ka je ka sayi mutane to an hana kuɗin ba kashi kuma ba ka yi saka ɗauki dala ka bayar ba amma ya hana Allah ya bada mulki ga wanda zai bayar kuma in kun lura an samu kuma an samu takaituwar ta'addanci da yawa a wurare saboda kuɗin bai shiga hannun mutane idan an ga rashin kuɗin an shiga matsala a wani babu kuma dole kuma a ga kuɗin kuma rashin sai ya yi amfani ko bai ba amma dai muna neman Allah ya kawo kuɗi ko ya kawo kuɗin amma ya zama to mai amfani dan daidai ba mai yawa da zai ainihin wato rinda ko ba don akwai wanda yanzu muna kallon sa a masallaci wallahi dan yanzu yau ina a irin yadda yake zauna a masallaci in miliyan ɗaya zai faɗo a hannunsa miliyan ɗaya to ina yasa a gobe lokacin tafsirin na in kada ka ina yi ke ce wallahi an tafi hada gobe ka so burori yana burori haka ne ko ba ka manzo Allah ya ce akwai wasu cikin bayin Allah da in Allah ya dauki dukiya ya ba su ya gama alheri ba in an ba su za su kawo cewa Allah ya kasu hakura da talaucin su shine alheri talaucin in sun hakura sun mutu haka Allah zai ba su aljanna akwai wasu kuma masu dukiya ne Allah ya ga dukiyar shi ne alheri in ya kwace ya ba su da talauci za su kafa cewa sai aka ba su da dukiya
da dukiyar kuma suna yi wa addini hidima kuma sai hidiman Allah ya ba su aljanna kai kuma talaucin da talaucin Allah ya ba ka aljanna idan aka so a abu duka aljanna kai da talaucin ka ji aljanna shi da dukiyar aljanna bukata ya jago bai yarba Allah ka biya mana bukata amma zuwa aljanna don haka Allah madaukakin sarki sai ya gwada mana wannan mai kira wannan mai addu'a ai yayi addu'a kenan ya roki Allah madaukakin sarki don neman ainihin wato azaba ya sauko shine wa in qala allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amdir alaina hidayata min as-sama aw ikna bi adhab al-alim sai Allah yake wa kana allahu yu'adhibu wa kana allahu liyu'adhibahum wa anta bihim wa ma kana allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun Allah madaukakin sarki yace wa ma kana allahu liyu'adhibahum wa anta bihim wannan mai addu'a ya addu'a cewa ya Allah ka sauko mana da azaba in dai Qur'ani nan gaskiya ne mun yi imani da shi ba za mu imani mun ji su sai Allah ya ce a duk abin da ya bari ya ce albarkacin yana zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da zamanin annabawa magabata ne da an yi gari mutanen annabi Nuhu da suka nemi azaba ya zo da ya addu'a azaba ya zo aka sauko da ruwa daga sama duk suka halaka mutanen annabi Nuhu da suka nemi azaba ya zo aka yi azaba aka yi addu'a azaba ya zo Allah ya haka gari fa ja'alna aliha safira fa ja'alna aliha safila wa amtarna alaihim hijaratan min sijjil aka yi wa mutanen juyin waina yadda kasar mai juya ta juya kosai na sama ya koma kasa na kasa ya koma sama haka aka yi su aka ɗaya ko su sun daga kasa sai da aka yi su sama sai su tafi tasbihin malaiku sai Allah ya sa aka juya su a cikin kasa daga nan kuma aka bi kowa da bom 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 a kara kasa mutanen annabi Hud Allah da kiyaye su ba su ma Allah ya harkar da su da iska samudawa aka harkar da su duk kowanne Allah ya harkar da su irin hadakarwa da Allah madaukakin sarki ya ga daman yi saboda sun tsokani Ubangiji sun nemi annabawan Allah a zamanin cewa in gaskiya ne a kawo azaba da a wancan zamani gaki a wancan zamanin annabawa in ka nemi azaba da azaba ne amma zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya ce duk wanda yake cikin wannan zamani na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to ya ce albarkacin manzon Allah shi yasa har yanzu a zamanin akwai ba cewa Allah da Allah uwa Allah ruhu mai sarki duk da haka Allah ne haraka shi wanda Allah ya ce takadu samawati wa tafattarna minhu ya takadu samawati ya tafattarna minhu wa tanshaqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda saboda haka na rama an da'u lir-rahmani walada ya kamata shi ya tsara wa ayyan baqi lir-rahmani an yattakhidha walada in kullu man fi samawati ذبهم وانت بي الله بزي موسى عذاب الحال من كي النبي محمد صلى الله عليه وسلم كان تكون وانا كودا ما ينبقى كم هو مضوع الله وما كان الله مؤذبهم وما كان الله مؤذبهم وهم يستغفرون الله بزي وعلمك كأذابا بجد يسنا يستغفر إننا أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه دد في الدكاية وعلى قويا كم كم فنجم ألا يجاب تعالى الأمة نان إن تجلس كبالي سي ألا يجاب الأمة ما جاب تعالى أقول وانا إن نجس أيتها شيء سي أكتم أولي نعيم أما كده كان تقول وتعسى رحمة دفلا تأيري الله يبارك الله يجزاه سلام دعاءك سبورة
kasancewa manzon Allah a cikin mu, sabar kasancewa in ma baya raye manzon Allah ya koma zuwa kullum al'umma nan al'umma sa ce sai ya zama duk wanda yayi abin da yayi na batanci ko faɗin wasu maganganun da bai dace da Allah ba sai Allah ya jinkirta sai an koma a yin kiyama Allah ya kama shi da shi. ما كان الله يعذبهم وأنت فيهم وما كان الله يعذبهم وهم يستغفرون توانا مي مغانا دي مغانا دليل موانا أبتوان دي شين الله جي سأل سائل بعذاب واقع دعا دائم مي جرا ياي جرا مي أبتوى ياي مغانا أبتوى بعذاب واقع دعا عذاب مي سوكو واقع ينا نيما عين يوم أبتوى عذاب تسوكو تحركاشي سي الله مدوك كيو سرحي سيدي للكافرين ليس له دافع للكافرين وانا نظام ذاك سعدد كابرين ليس له دافع با واندي اسي تنكو دي وانا نظام انت تاشي سوكو وازوان تهين يموانو كابرين كينا وانا اسي هزاء سنين دو سي اسجري يا الله فتو كتير سركي سيدي منظم الله شيوا عذاب ربا تسوكو انت تاشي سوكو وابا واندي اسي كتير سوكو الله سبحانه Allah ka fara da azabar Allah saboda haka azabar da ka sako daga Irani min Allahi ril ma'arij ka sako daga ainihin Allah subhanahu wataala wannan ainihin wato azaba za ta sako daga Allah subhanahu wataala min Allahi zil ma'arij daga Allah sahibul masa'ib shine ainihin wato yake da matakala wanda yake tasadul biha mala'ika mala'iku suna tattaki su haura zuwa ga ainihin wato Allah subhanahu wataala don haka suna haurawa zuwa ga Allah subhanahu wataala azaba kuma yana saukowa daga Allah madaukakin sarki zuwa ga wa zuwa ga wadanda suke sun kafa cewa Allah ne da kafirina laysa lahu dafi min Allah zil ma'arij nan zalfa Allah ya sani albarka cikin dukka da mata sai gurbin kuma Allah ya dauka shi da tsaya muna roƙo Allah ya sani albarka cikin dukka gabata kuma fara mun fata Allah shiga fata wannan muna addu'a Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya mun shigo cikin wannan azumin Ramadan Allah ka kama sauƙin yin wannan azumi wanda lokaci mawuyaci da ake zabi Allah ka ba mu dafa da albarka Allah ka ba mu warka da sauƙi Allah ka karɓa wannan azumin Allah ka zama Najeriya lafiya ya Allah muna roƙon ka shugabanni da aka zaɓa a Najeriya Allah ka azurta su da mashawarta madadata mutane kirki Allah ka zaɓo musu mutane kirki Allah ka zaɓo musu mutane kirki Allah ka zaɓo musu mutane kirki Allah ka taimake mu ka zama da jihohin mu lafiya ka sanya albarka matasan mu Allah ka kawo sarki ka sanya musu son addini da kishin addini Allah ka kawo sarki ka taimake mu ka sanya albarka sanya musu kiman da ke antawa kuma na wata da Allah Allah baba a cika ba Allah